Waila. Na'am. Ya kin je asibitin? Wallahi da can na hito kai rai bara abin babu daɗi. Cikin ne zube? Bai zube ba ya ce dan ana son ma haɗa da kasan ɗan shekara 8 ya ce to ka so min orar kaza guda 4. Ka so min kihi ɗan Angola da kato guda 8. Ka so min kaza gasassu guda 4. Sannan ka so min sabon yako ya ce ka ruhe na cikin ɗaki ka gaya zan yi da su. Hadiyan da aka yi aljaninki ne suka tashi. Na kurungu da alama har yanzu bai sauka ba. In banda ke sha ce garau ce ki rasa me asibitin mahaukata kika je? Ni ko ban tai da ba wallahi kare jina hada ma rantsu dan musulmi asibitin nan ta asibitin nan ta kan titin nan ta inda ka tura ni sannan ka to in ne ba kai mai abinda likita ya ce na wada na da kwari ba wallahi sai na flushing din yaro na rantsi da Allah kika flushing din shi sai na sumar da ki so mi ora kaza so ora kaza ne ka bi umarnin likita karki damu waila akwai mushi Umar in kika sa mata magi da mai billahi lazi sai ta fi mai rai daɗi wallahi mu kama ko kuma in je in buɗota kawai a zo sai ai dabgenta ni ma zan ci dama an ce mace ta sami ji namiji hauka cewa ka walle kai ni tabbatar da hauka yau ni tabbatar da hauka kauna ce wallahi kauna ce